da faɗa a inda ban da ƙarfi za na sha wuya. Radda sai oga ruwa a saguga mai kudu kaɗan farga karkaya ga 'yan riga ko mu haɗa kanmu don mu zaɓi ɗan uwa. Kuɗi ba damuwa mai kishi to ga ruwa yan uwa mu gane haka za mu ci gaba. Mu je uba ba za mu barka ba. Na masari ne Radda mai jiran gado dan dukko da yardar Allah ɗan dukko kai za ka yi gwamna. ba mu ki ka ba ba mu ki ka ba. Ɗan dukko Radda jarumi sabon zulumi kafi bani. Radda na kira ka full simi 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 dan takarar gwamnan Katsina mai ƙaunar Katsina mai san Katsina ci gaba ta Katsina a ɗaga ta a Katsina na manyan Katsina amanar ɗahiru ɗan mangar dole santina. Muje muje gida waje ko ina kaje mun je sama za ka je gwamna za ka je da yardar Allah ɗan radda. Muje uba hayya na masari ne radda mai jiran gado dan dukko da yardar Allah ɗan dukko kai za ka yi gwamna. kaga mai son mu Ɗan dukko wanda ke son mu mai jiki shi mu mai san ci gaban mu mai san ilimin mu ɓangaren lafiyar mu kasuwancin mu a ko'ina mun san dai yana son mu. Kaji ɗan uwa mai san talakawan shi halin shi ai daban rayuwarsa ma daban taimakonsa na daban burinsa shine jiharsa ta daban da gyara za ta kyawu ko ina ai sha'awa. Wanda jarumi ne na ɗan radda kai na ɗan dukko na umarin radda ɗan kawu uba uba gurin shago yaya gurin shago ɗan uwa gurin shago yan aka ce shago uba ne dan ba sai waka shago ya dogani. Baba ga Usaini baba ga Hassana na faso kuji na yi waƙar ɗan uwa gwani. Ni zakin waka ne sannan mai yin waka ne shago sirrin waka ne har mutane na faɗin ya akai haka ne. Wai nake ta baituka na ɗan radda da mu ke zuwa a tushe abin biɗa na san kai baka faɗa mai girki ya harhaɗa kariya a sa gyaɗa a gani